ka shirya kuwa sai hin mama kake ta yi can gaba din ni duk lokacin da aka ce ma na dan zo wuri ne to ni wai ta takura daga lokacin da maso ya ta kai so to zan yi da jinguwa karbe ka kwafta a sha Allahu ba za a samu wani matsala ba kace komai da Allah barin je Hausa kin da no ina zuwa ina nan na tafi da eh na jira ka eh Yesu ce ina da wuce ana wuce eh duk da na riga da na san cewa uwarki da ubanki mayu ne to amma ba ni duk da haka a haka din nake saki nace duk da na riga da na san cewa uwarki da ubanki mayu ne ba ni haka din nake saki ba what to ka ji abin da ya faru Allah isa Allah Allah isa ta wallahi